Labarukan da kashi na hudu. Banza ta kori wofi. Wata shekara aka yi tsananin yunwa a wani gari, har abinci ya zama ba mai ganinsa sai mai dalili. Talakawa da matsiyata ba su da wani abinci sai rogo, rogon ma ba mai wadata ba. Saboda haka waɗanda ba su da ko dalilin samun rogon sai su riƙa zuwa gonakin rogo da tsakar dare suna satowa. Ana nan cikin wannan hali sai waɗansu mutum uku suka yi shawarar su tafi gonar madaki su sato rogo. Suka ɗauki kwanduna da daddare ya raba suka nufi can. Ɗaya daga cikinsu ana kiransa Ƙodago a taka a kare, guda kuma ana ce masa Kaɗan mai ban haushi, ɗayan kuwa sunansa Ƙazunzumi a ganka a raina. Da shigarsu sai suka yi wa juna raɗa suka ce ya fi kyau su ci tukun, sai sun ƙoshi sa'an nan su ɗiba, gobe su kai kasuwa su sayar. Saboda haka suka ɗebo suka samu wuri suka zauna suna ci. Ƙodago ya dubi saura ya ce, kai, aiko rogon mutumin nan duk zaƙo ne. Ɗayan ya ce, haba, ai zaƙin ba magana ake yi ba, in ka sa a baki sai ka ji kamar sukar. Kazunzumi ya ce, ai Allah ya buɗa mana ƙofar arziki. Tun suna raɗa har daɗi ya sa suka koma magana sosai kamar suna cikin gidajensu. Da suka ƙoshi suka yi ta tuga suna cika kwanduna. Kasan dare in yi tsaka da an yi ‘yar magana ko da sannu-sannu ce sai ka ji ta yi nisa. Saboda haka waɗansu ‘yan gadi suka jiyo su, suka laɓaɓo suka tasan musu suna cewa kada su kai biyo nan harbar su, kowa ka gani kashe shi. Sai suka yi ta bara da ka suna harba kibiya cul-cul. Waɗannan ‘yan gadi kuwa sakarkarun ƙauyawa ne, sabon shiga, da jin yadda suka tasama ɓarayin da hauka haka. Kasan gaulaye ne tashin ƙauye, kasan inda 'yan gadi ne na sosai, Allah ya baka nasara sai su laɓaɓa da yake ana duhu su kama su a hannu ba su sani ba. To kaga yadda suka ɓata al'amarin. Ko da ɓarayin nan suka ji haka sai suka kwashe 'yan kayansu suka runtuma da gudu, 'yan gadi kuma suka dafo su suna cewa kada su kai. Ko da yake ana duhu har ba mai ganin kowa, duk da haka 'yan gadin nan na ta kurari suna bin motsin ɓarayin nan suka yi ta gudu kamar ransu zai fita. Suna cikin gudu ne sai Ƙodago ya wa saura raɗa ya ce, kai ni ba na gaji, ya kamata mu yar da kwandunan rogon nan mu yi ta kanmu. Kaɗan ya ce, ni ma da abin da nake shirya in gaya muku kenan. Daga Zunzumi ya ji haka sai ya ce, kada ku yi saurin kara, ku dai ɗan jure kaɗan, ku ga tawa dabara. Sai ya faɗi rica ya ce, wayyo Allah ya kashe ni, ashe harbin nan da na ce an yi mini sai yanzu dafin ya narke. Ku ji ƙaina ‘yan uwa, ku yi mini rai, ya raɗa wa sauran abin da za su ce. Sai suka ce, tashi don Allah mu isa gida, wataƙila ka sami makari in ka sha ka amaye shi. Kazunzumi ya ce, ni tawa ta ƙare, ina maganar tashi. Ƙodago ya ce, lallaɓo dai, in baka mutu ai lalle mu je gidan sarki da su gaya masa dalilin da yasa suka kashe ka, don mun ɗebi saiwar rogo za mu ci, kada mu mutu da yunwa. Kazunzumi ya marairaici ya ce, to mu tafi in gani in na iya. Ko da ɓarayin nan suka ji wannan makircin sai suka ƙara mai, da 'yan gadin nan suka ji haka sai suka dubi ɗan uwan ya ce, ka ji abin da suka faɗi? Ɗan uwan ce, ai na ji. Shi kuma ya dubi na ukun ya ce, kai ka ji abin da suka ce? Na ukun kuma ya ce, na ji mana, ai komai ya same su halas ne, mu matsa. Ko sun yadda abin da suka sato magani suka yi tabin su. Da Kazunzumi ya ji suna tafe sai ya sake faɗuwa ya ce, wayyo ni kaina. Da dai na ce ko zan kokarta in kai gida don in sami inda za a lura da ni, kada in kumbura kafin zabe. Amma na ji dafin ya ci ƙarfi na, ku ta kanku ku kyale ni, ashe da ma ƙasa ce ke kira na. In kun isa, ku ba matata da iyali na haƙuri, su tuna dukkan mai rai mamaci ne. Da 'yan gadi suka ji haka sai suka cirje suna saurare. Ya sake cewa, ku lura da wasicin da zan yi. Ku shaida na ce a ba da sadakar sule 30 daga cikin kuɗina da na bari, kuma ku na ba ku amanar ‘ya'yana, ku lura da su da kyau, kada su sangarce, ni tawa ta ƙare, ya kalmar shahada. Da 'yan gadin suka ji haka sai suka dubi wannan ya dubi wannan. Ƙodago da Kaɗan kuwa suka yi ta tafa hannu suna sallallami suna cewa, kada ka ga kamar ka yi mutuwar kare, ka ji yadda aka kashe ka, duk wanda ya yi harbin nan ta same ka, shi ma sai sarki ya sa an tsire shi in gari ya waye. Ai cewa aka yi su kama ɓarayi, ba a ce musu su kashe ba,
duk mu tsaya, in ya so in za su kashe mu ne su kashe mu duka, tunda dai suka raba mu da ɗan uwanmu. In ko suka kashe mu, ai lalle su ma a kashe su, don mu ma musulmai ne ba kafirai ba. Da 'yan gadin nan suka ji haka, sai suka yi tsammanin sun kashe mutumin nan ne, saboda haka suka fara shawarar su gudu kada a gansu. Suna cikin shawarar inda za su bi, sai suka ji ɓarawon nan na kwance ya fara kakarin mutuwa yana shakkuwa kikap kikap. Can sai ya ja wani kakari mai ƙarfi ya yi shiru. Sauran ɓarayin suka buga salati, baki ɗaya suka ce ya cika. Ko da 'yan gadi suka ji haka, ba su tsaya su gama shawararinsu ba, sai kowa ya ce in ba ka yi ba nuri. Kazanzumi da jin tif tif na 'yan gadi sun runtuma a guje, sai ya tashi ya shiga gaba, saura na biye da shi har gida. Da zuwa suka sami ruwa mai sanyi suka kyankyama. Ka san na gaya maka, kafin su ɗebo rogon nan sai da suka ci ɗaya daga cikinsu tukuna, abinka da kayan zalunci. Ko da suka sha ruwan nan sai ɗanyen rogon nan da suka ci ya taso ya murɗe su, kowanne ya ta murɗe abinsa yana nishi. Kafin a salatu cikunan su suka haye diyam, sai amai sai zawo, gari bai waye ba, sai da suka hauri arewa sun cika kenan. Da safe aka tarar da su kowanne cikin nan ya kumbura kamar salka, ga su kase ka ce cikin amai da zawo, rogo na fita har ta hanci. Aka duba sako aka ga kwanduna cike da ɗanyen rogo, sai aka hakikance ɗanyen rogon suka yi wa cin yunwa ya halaka su. Aka yi 'yan koke-koke aka yi musu jana'iza aka ƙare. Garin nan ya faye yawa, 'yan gadin nan ba san wannan abin ya auku ba. Da suka gamu da hantsi sai guda ya ce, shin wa kuke tsammani ya harbi mutumin nan ne na jiya? Ni dai na tabbata ba ni ba ne. Na biyun ya ce, balle fa ni da nake biye da ku daga baya. Na ukun ya dubi na fari ya ce, amma ko da kuke neman ku maƙala mini laifi, ai kuka ce in harba. Na fari ya ce, gaskiya ne, amma ai ka san abin da nake nufi, ka harba ta ƙetare kansa ba ka same shi ba. Na ukun ya ce, ni ma tsammani nake ƙoli na harba ta, ina mamakin yadda ta same shi. Kaddara ce dai ta tarar da ajali kusa. Sauran suka ce, gaskiya ne, sai dai mai kurum kada mu tona kanmu. Daga ran nan duk sa'ad da biyu daga cikinsu suka gamu, sai su ta da taɗin, su daga ƙoƙarin su liƙa wanda baya nan laifin. Suka zauna nan haka nan ɗari-ɗari har iyakar ransu, suna tsammanin a gane su yau, a gane su gobe, ba su ji magana ba. Suna son su tambaya, suna jin tsoron kada son iyawa ta tona su. Musa ya ce wa Aku, waɗannan 'yan gadin kuwa ai sa karkaru ne. Aku ya ce, su ma ai suna da hankali bisa ga wani Bahaushe wanda ya tafi fatauci cikin ƙasar Yarbawa. Musa ya ce, har ya fi waɗannan sakarci? Haba, wanda ya fi waɗannan sakarci, ai sai yanka. Aku ya ce, bari ka ji gogon naka, ka san ko cikin Hausawa akwai Yausawa. Sauna kira mana shashasha, in ka ga sakarai ku taho tare. Ku kasance da mu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Wassalamu alaikum.